Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu sunana kamar yadda kuka sani Yazid Bello Tanko wanda aka fi sani da Yazid Bello Daɗin Kowa. Zan yi amfani da wannan dama domin na ba wa masoya haƙuri dangane da rashin bidiyo da ba masa kan shi a wannan YouTube channel ɗin mai suna Daɗin Kowa TV. Sakamakon mun je wajen dogon tunani domin mu kawo abubuwan da zai gamsar da ku, abubuwan da zai ilmantar da ku da kuma abubuwan da zai nishaɗantar da ku a cikin wannan channel ɗin. Shine dalilin da yasa ban sake shi ba ma sakan bidiyo akai-akai. Sannan kuma na taho muku da wani albishir babba. Kamar yadda muka sanar wannan kamfanin namu mai suna Three Squad Film Production mun zo muku da wani shahararren film mai ɗauke da darussa daban-daban wanda ni kaina ba zan iya faɗin darussan daga cikin film ɗin nan ba. Film ne mai cike da cakwakiya wanda kuma zai warware mana matsalolinmu da muke ciki a wannan lokaci. Film ne wanda muka tsara shi ya samu tsari da kuma labari mai kyau da kuma labari ingantacce wanda ba a taɓa yin sa a tarihin Kano. Sunan film ɗin nan shine So Garkuwar Zuciya. Daga dai sunan film ɗin nan ka san cewa dole a ilmantu da film ɗin nan insha Allah. A cikin wannan wata mai Ramadan din muke kokari domin mu kawo muku abubuwan da zai gamsar da ku a cikin wannan film din wanda insha Allah kuma zamu fara daukan wannan film din bayan sallah in Allah ya yarda. Wannan kuma muna amfani da kuma domin mu sanar da sababbin jarumai waɗanda suke so su taka rawa a cikin wannan film din. To ga dama ta samu. Zaka iya zuwa audition din wannan film din da zamu fara ranar 1 ga watan biyar na wannan watan wato 1 ga watan Mai 2021 wanda zai kama ranar Asabar in Allah ya da. Idan ka so kai magana akan wannan form domin ka nemi ƙarin bayani zaka iya tuntuɓar mu a lambobin wayar mu kamar haka 090 24 98 98 76 ko kuma 091 31 06 07 2016. Idan kuma akwai kamfanin da yake so mu tallata mata hajansa ko kuma tallallikan kamfani ko kuma kamfanin da zai dauki nauyi duk zai iya tuntuɓar mu a wannan lambobi kamar yadda muka faɗa. Haka zalika wannan kamfani ya shirya tsab domin ya nishadantar da ku da wannan fim din namu mai dogon zango wato series film kenan. Fim din ya samu kwarin gwiwar rubutu da kuma ba da labari daga wato ni Yazid Bello Daɗin Kowa. Ya samu ingantaccen tsari daga Alhassan MC kuma shine nan tare da ni kenan kuma shine nan zai dauki producer wannan fim din sannan kuma insha Allah ni zan samu dama in bada umarnin wannan fim din. Kasance a tare da mu domin nishadantar da ku faɗakarwa da kuma ilmantarwa na wannan kamfanin namu mai suna Three Squad Film Production sannan kuma a cikin wannan channel din mai suna Daɗin Kowa TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko ka danna mana alamar kararrawa kana ka danna mana subscribe. Idan ka danna alamar kararrawa zai dinga baka notification da zarar mun saki sabon aikin mu insha Allah zaka gani. Haka zalika idan kuma wannan ba shi bane zuwan ka na farko bayan ka danna mana alamar kararrawa ka danna mana alamar liking ka mana comment wanda shine zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwar cewa abin da muke yi kuna gamsuwa da shi kuma in Allah ya da za mu ci gaba da nishaɗantar da ku. Ina mai ƙara baku haƙuri in Allah ya dawo biyo mu a tare domin ku ga wannan shirin namu da zamu yi.